Da Allah ka wuce mu na ce masa. Haba. Tafiya ba kana ta mana lokaci. Kaga, wuce mu je, wuce. Mahaukaci. Ba wurga kafa ba ko cire ta za ka yi ka ajiye anan sai mun je. Kai, ina. Nan za ka biyo. Yi mishi a hankali zai je. Yawa daktan ƙauye. Dakta Ƙaura unguwa uku sunana ne. To dakta Ƙaura. Ɗana ne ba shi da lafiya na kawo shi wajenka. Ka gani ko? Ka gani ko? To duk irin waɗannan abubuwan sai kaga ya zauna a tsakiyar murhu ma sai kaga ya shiga ya zauna. Ya ɗebo ruwa ya watso mana a kan katifa. In ya shigo gida ya haura ta katanga ya tsaya tsere yana kallon sama sai kaga yana gogowa haka. Yana wanke sama ni na rasa me ke damu. Dakto har kuma barandar ruwa yake kwana kaga ya fito yana kuru mun kasa gane kai. Shan ruwa nake yi. Shan ruwa sai ka shiga randa. Ka daina irin wannan abun. Duka buka tawa da mutane hankali a unguwa. Ba ki da hankali. Ki da za a yi. Oxygen ne, virus oxygen ne shiga cikin kokon kan shi. Sai an zuke shi, an fasa kokon kan, an ragargaje shi, an kwankwasa kan, an zuke abinci. Shi dan nawa? Shi dan naki. In kuma bike da wannan ba sai a mai addu'ar ruwan sanyi. To ni na taba jin inda aka fasa kwalkwalwa aka zuke ruwa aka yi waye. Ba za a yi mai wallahi ni ma kawata ban taba jin da aka yi wannan ba. Gwara ai mai allura. Ya fi gaskiya. Ya samu lafiya. Umma yi min kiss. To kaji ko? Kaji ko? Kaji irin wannan abubuwa. Mahaukaci. Sai a hankali. Ku rike shi, ku danne shi. Zan ma allura mai da kuskus ne.